Salamu alaikum. Kuna tare da Awal Abdullahi Dangado a channel na Hausa TV Novel. Yau za mu kawo muku littafin mai suna Tsafi Tsafi wanda Maman Shakur ta rubuto. Ni kuma Awal Abdullahi wanda aka fi sani Dangado zan karanto muku. Kamar yadda fara rubutu da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Wani kyakkyawan saurayi na gani ya sauko daga jirgi inda press, 'yan jaridu, 'yan waje siyasai tambayin shi ake amma ya ƙi kula kowa. Bodyguard ɗin sai turuwa suke har an buɗe mai murfin mota ya shiga. Wani ɗan jarida ya ce, Detective Bilal, me za ka iya faɗa mana kan rayuwarka? You are always successful kan duk ayyukan da ka sa a gaba. Dan shahararka, ɗan fashi da ya tasa a US a gaba. Tashi ɗaya ka je US ka kamo shi. All this you are thanks to who? Detective Bilal, kyakkyawan black handsome young man, ya sauke tabarau ɗin idon shi. Ya kalli wanda ya mai magana ya ce, My Godfather. Ba tare da ya ƙara sauraron wani magana ba, ya shiga cikin motar. Bodyguard ya rufe sannan ya koma ya tada motar. Suna cikin tafiya, bodyguard ɗin ya juyo ya ce, Sa, ina za mu? Gidanka o ɗayan gidan. Cikin murmushi mai daɗi da gardi ya ce, Take me to my Godfather house. Wani babban gida suka shiga ba tare da ya jira bodyguard ba. Ya buɗe ya fito falon ne ya shiga, amma bai samu kowa ba. Bedroom ya tafi daidai lokacin wasu dattijawa suka fito daga bathroom. Ɗaya na gungura wanda kan keken guragu. Bilal ya karasa cikin ɗakin, hawaye ya cika idon shi. Ya kifa kanshi kan cinyan na keken. Ya murmushi ya ce, Bilal, ka dawo? Me yasa baka faɗa min ba na turo a ɗauke ka? Amma ya ji shiru ba amsa. Mutumin ya sa hannayen shi biyu da ke rawa. Ya daga kan Bilal ya ga hawaye kawai ke fita cikin kuka. Bilal ya ce, Godfather, what's happened to you? Me ya same ka, Godfather? Me ya dawo da kai haka? Duk maganan nan yana yi ne yana kuka. Godfather ya girgiza kai tare da murmushi ya ce, Bilal, je ka ci abinci, ma yi maganar later. Ya girgiza kai ya ce, No, Godfather, I have to know. Ban jin yanzu. Murmushi ya ƙara ya ce ma Bilal, zaman turai ya ƙara ɓata ka ko? Mu arna ne, mai yasa kake son kirana da Godfather? Mai yasa har yau kake canza mun suna? Cikin kuka ya ce, Godfather, cause you deserve the name. Please tell me me ya same ka? Godfather tari ya fara sosai. Bilal ya bashi ruwa ya sha. Mutum da ke gugura shi ya ce, Bilal, na san baka san ni ba. Ni ne kanin Godfather. Ka samu matsala biyu. Baya iya magana mai tsawo, amma zan gaya ma mai ya dawo da Godfather ɗinka haka. Bilal ya ce, Uncle ina mom? Uncle ya ce, Shh. Dan ya san sunan da zai kira. Ya ce, yanzu za ka ji labarin komai. Bilal ya gyara zama tare da riƙe hannun Godfather ɗin shi. Ya ce, Uncle, ina jin ka. Alhaji Marwan, Godfather, mutum ne mai kuɗi ba na wasa ba. Ƙwararren injiniyari ne wanda ya ƙware ta gefe ƙere-ƙere. Duk duniya an san da zamansa. Alhaji Marwan shi ya ƙera iPhone 9 wanda ya yi ta da gold. Wannan kenan. Mutum ne shi mai kirki da taimakon talakawa. Matar shi ɗaya mai suna Bara'atu kyakkyawa ce sosai kuma balarabiyar Misra. A lokacin ita ɗaya mai suna Farisa wanda yanzu ta aure tana US. Daga baya bayan wata 9 Allah ya albarkace shi da mace mai suna Farida. Farida tana da kyau na bala'i kamar aljana. Ga ta da farin jini. Lokacin da take shekara 1 ta fara magana. Abin ya ba ma kowa mamaki. Abu ɗaya suka lura game da Farida. Duk lokacin da aka fita da ita, da zaren ta ji an yi wani yaye sai ta ce, Mom, kin ji abin da suka ce? Sai ta fasara. Abun ya fara ba ma iyayenta tsoro. Yarinya ai shekara 1 ta iya magana kuma tana gane kowane yare a duniyan. Abu na biyu kuma, da zaren an ɓata mata rai, ranta ya ɓaci sosai. Duk wani abun da ta gani da ke wajen sai su fara fashewa. Haka suka ci gaba da rayuwa ba tare da sun faɗa ma wani na wajen sirrin yarsu ba. Yasu sukan baiwa da Allah ya ma Farida. Wannan Farida ta raɗa mata Bilal. Iyayen su rasu tun yana shekara 5. Yana unguwa suka kawo shi almajiranci garin Jos. Bilal yaro ne mai hankali da son karatu. Da yake gidan Alhaji Marwan yana ba da sadaka abinci kullum yana zuwa ya karba. Akwai ran da ya zo abinci ya ƙare, ya zauna ya dinga kuka. Sai ga Alhaji ya dawo ya tambaye shi ya bashi abinci. Tun daga lokacin Alhaji ya je yana son Bilal. Daukan shi ya ci gaba da haƙonsa. Shi ya sa shi a babban makarantar boarding haka. Ya gama karatu har ya zama cikakken police kuma detective. Lokacin da Farida
ta kai shekaru 8, mom ta shirya tafiyar Misra ganin iyayenta, inda da Farida kaɗai za ta da lokacin Farisa na kan karatu tana 100 level inda take karanta human biology. Haka da ya shirya musu tafiya. Ranar da Alhaji Marwan ba zai manta da shi ba, ranar da ya koma da Alhaji yadda ka gan shi yanzu, ranar da ya kasance ranar baƙin ciki ga kowa, ranar da ya sa sai da Farisa ta kwanta ciwo na shekara 1 kafin ta warke. Bilal ya share hawa idan shi ya ce, "Uncle, me ya sami mom?" Mr. Kebe, na shigo da safe. Bayan Farisa da Alhaji sun ga jirgin su ya dawo gida, washe gari tun safe yan uwan mom na Misira suka dinga kiran Alhaji cewa Bara'atu ta fasa zuwa ne. A lokacin da hankalin Alhaji ya tashi, shi kuma yana kunna news ya ga an ce jirgin zuwa Misira ya yi crashing, amma ba a jirgin ba. Ana kan dubawa, hankalin da ya tashi. Abunku da mai kuɗi airport ya je biya maƙudan kuɗi ya ce a yi tracking black box. Haka ko aka yi. Ni na bi shi da wasu polisawa da kuma ma'aikatan airport ɗin muka je har inda aka gano jirgin ya faɗi. Police suka zagaye wajen don har lokacin jirgin bai gama ci da wuta ba. Alhaji kasa daurewa ya yi sai kuka yake. Haka 'yan safety suka zo ana ta ciro mutanen jirgin, kowa ya mutu. Alhaji sumewa ne bai yi ba lokacin da aka fito da Bara'atu. Amma wani abun mamaki shine an bincika jirgin sama da ƙasa, babu Farida, babu alamunta. Babu wanda ya ƙone, an duba area babu alamun mahalukin na zama a wurin. To ina Farida? Shine abin da muka kasa ganowa har yau. Haka muka dawo da gawan Bara'atu gida. 'Yan uwanta suka zo, mamanta ita ma da ƙanwanta suka zo. Ana cikin mata wanka ta ga ta dunkule wani fefa a hannu ta rike gam. A hankali maman ta ciro ta adana, sai bayan an kai ta makwancin ta kira ni Alhaji Marwa muka shiga ɗaki. Ta miƙa ma Alhaji takarda, buɗewa ya karanta kamar haka: "Mijina, ko da ban yi rai ba, in har Farida ta yi rai, ka nema mata magani. Farida is not a complete human being. Akwai wani abu tare da ita, 'yarmu. Jirginmu girgiza yake, yanzu zai faɗi. Kawai saboda ranta ya ɓaci, idanunta sun yi wani iri. Ta ƙi ƙifta su. Na mata magana ta ƙi amsa ni, ta ƙi bari na taɓa ta. I'm very scared mijina." Kofi aka bamu a jirgi. Ka san cikinta baya son kofi. Dan na ce ba za ta sha ba sai tea. Shine ranta ya ɓaci na jirginmu ya fara girgiza. Subhanallah. Sai bata ƙarasa kalmar ƙarshe ba. Kana ganin rubutun ka san rubutun sauri ne. Alhaji hankalinsa ya ƙara tashi. Tun daga lokacin yake biyan kuɗi a tura private investigators FBI a je wannan wurin da jirgin ya faɗi ko za a ganta, amma har yau babu labari. An yi bincike har an gaji. Har yau kuma Alhaji bai gaji da kashe kuɗi kan a nemo mai Farida. Tun daga lokacin yawan tunani ya sa Alhaji ya koma haka, kuma ya hana mu faɗa maku. Ko bayan ka sani ka dawo daga US har sai ka gama aikin da ya kai ka. Yanzu haka yaran Farisa 2, namiji da mace. Duk bayan wata 2 tana zuwa duba babanta. Wannan shine labarin. Bilal ya dago kanshi ya share hawayen idon shi. Ya kalli Godfather da ke bacci. Ya ce, "Insha Allah zan nemo Farida, ko dan yanda ka rike ni kamar ɗa da ka haifa. Ni insha Allah zan nemo ta, mu nema mata magani." Ya miƙe zai ce, "Uncle, ina son duba detail kan case ɗin. I need all the necessary information possible." Uncle ya ce, "Ai yana wurin ku, ofishin police sawan." Uncle ya ce, "Amma ba za ka huta ba kafin ka fara zuwa ofis?" Ya ce, "No, sati ɗaya zan yi a Najeriya na haɗa information ɗin da nake so. Daga nan zan je inda jirgin ya faɗi don na fara bincike na." Kamin addu'a Uncle ya ce, "Allah ya bada sa'a, amma ko ka ga ba za ka gane ta ba. A gabanka da ita tun tana 5 years. Yanzu akalla za ta kai 14. Dan yau shekara 6 da faɗuwar jirgin su." Ya murmushi ya ce, "Uncle, da tawadan Allah ɗin da take da shi a tsakiyar dimple ɗinta, zan gane ta." Daga haka ya fita daga ɗakin. Bodyguard ne suka buɗe mai mota ya shiga. Direct headquarter ɗinsu na FBI ya wuce. Kowa sai sara mishi yake, zama ya ofis ɗin da aka tanada don shi. Ƙararrawa ya danna, wata mata ta shigo. Ya ce a kawo min fayil ɗin hatsarin jirgin da aka samu shekara 2010. Ta fita cikin minti 20 ta dawo ta kawo mishi. Buɗe fayil ɗin yayi, yana dubawa wani daji jirgin ya fada mai suna Kurkuku.
hanyar ƙasar Zimbabwe. Abinda kawai yake son ya sani kenan. Kulla fayil ɗin yayi shiru yana tunani yanzu ta ya zai fara neman El. Yayi nisa a tunani ya ji ana taɓa shi, bude idon da zai yi ya ga babban aminin shi mai suna Detective Julebib. Rungume juna suka yi suna murna bayan an yi gaishe-gaishe. Julebib ya ce na kana ta tunani ko ita kake tunani? Bilal ya ce no, ba ma ta san na dawo ba. Abin da nake tunani daban, ina tunanin yadda zan dawo ma da Godfather na farin cikinsa kamar yadda ya bani farin cikin rayuwa. Julebib ya ce ai ina yawan zuwa duba shi nima, ya hana ni faɗa ma ne, da tun na faɗa ma, amma yanzu ta yaya kake ganin za ka iya taimakon shi? Bilal ya ce zan je neman ta a dajin. I have to look for her. Julebib ya ce wannan will not work. Ka san mutane ne suka je neman ta? Bilal ya ce ɗazu I was thinking, ina ƙoƙarin calculating wani abu. Tashi yayi ya ɗauko farin takarda ya zauna kusa da Julebib ya ce friend, lokacin da abin ya faru it was just 8. Dajin kuku gabaki ɗayan shi zai kai 400 kilometers. Babu yadda za a yi yarinya ATS ta yi gudun da za ta fita daga dajin nan. Zai zamto ko dai ganin wuta a jirgin ya ɗore ta fita da gudu, ko kuma tana cikin dajin wani abu ya cinye ta, ko tana ɓoye a wani wuri. Julebib ya ce but. Bilal ya ce no, but so kaga in har Il na da rai and positive tana cikin dajin nan, ko kuma tana somewhere around the environment, so I made up my mind I'm going tomorrow. Julebib ya ce Bilal ya ce the earlier the better. Il has problem. The girl has supernatural powers and not see it since she was small. Gwara a yi mata magani kafin ta girma ta zama wani abu. Julebib ya ce you are going alone? Bilal ya ce yes. Julebib ya ce you can't go alone, tare za mu. Matsalanka matsalata, cutanka cutata, Godfather ka Godfather dina, Il ɗinka Il ɗita. Bilal ya rungume shi ya ce na gode amini na, Allah ya bar mu tare. Julebib ya ce babu godiya tsakaninmu ni da kai. Fatana Allah ya sa Il tana rayuwa mai kyau, mu dawo da ita lafiya ga mahaifinta da yan uwanta. Bilal ya ce amin. Tare suka fita gidan shi wuce ya wanka ya sa jallabiya ya tafi masallacin magriba. Bayan ya idar ya azkar sannan ya miƙe ya koma a gida. Ya sha kofi yana danne-danne. Da safe ya tashi ya shirya babban school bag ya ɗauka ya zuba drinks hamburger da gasasshen nama, sannan ya sa kaya kala biyu. Ya ɗau power bank ɗin shi ya goya jakan ya kulle gidan. Gidan Godfather ya tafi daidai lokacin ya ga ana sa shi a mota a ruɗe. Ya karasa ya ce uncle mai ya faru? Ya ce hawan jinin shi ya tashi. Ya ce Allah ba shi lafiya. Kamar yayi hawaye ya ce uncle ni na tafi. Uncle ya faɗa ya dafa kanshi ya ce Allah ya baka sa'a, ka kula da kanka. Da na ga suka shiga mota, yana gani suka shiga mota, shi kuma ya koma nashi office. Ya je tare da Julebib ya riga shi zuwa ma. Karfe 9 daidai helicopter ɗin Federal Bureau of Investigation FBI ya ɗauke su sai ƙasar Zimbabwe. Shin kun san wani irin badakala? Wuraren ƙarfe 3 na rana suka isa ta wajen dajin, suka ajiye helicopter ɗin suka sauko dajin. Shiru ba ka jin kukan komai sai na tsuntsaye. Sallah suka fara sannan kowannen sai da bindigarsa suka kulle helicopter ɗin. Pilot ɗin shine a gaba mai suna Daniel. Haka suka ci gaba da bashi daidai inda jirgin ya taɓa faduwa ya kai su. Babu komai a wurin sai bishiyoyi da suka fara girma da ganyayyaki. Bilal ya kalli Daniel ya ce lokacin da kuka zo da jirgin ya fara wanda rashin kuka fara kofar jirgin ki kallo? Ya ce sa the direction was south. Bilal ya ce aboki da south za mu fara. Kutsawa suka fara yi cikin dajin suna kalle-kalle ko alamun dan adam babu a dajin. Sun yi nisa sosai. Daniel ya ce sa da sauri. Bilal ya juyo da kyakkyawan fuskar sai ga Daniel a gaban wani dutse sai kalli yake. Daniel ya fara murmushi ya ce sa this is gold, we are rich sa. Hannun shi ya kai ya taɓa dutsen, wani ƙara ya saki wanda sai da ya sa Julebib ya riƙe Bilal kam. Bilal ya je zai taɓa shi, Julebib ya riƙe shi ya ce no. Bilal ya ce dole mu taimake shi, in ya mutu ya zamu yi. Shine pilot ɗinmu ya fisge hannun shi ya riƙe hannun Daniel. Iyayin Daniel ya yi tsit tare da kulle idanun shi. A hankali ji shi ma idan shi na son rufewa, wani irin mugun bacci ya yi gaba da shi. A'udhu billahi shine abin da bakin shi ya iya faɗa a hankali. Ihun mutane sai kuma ya ji shiru. Bude idanun kaɗan ya gan shi a wani irin ɗaki da babu haske sosai. Wani zaƙan mayaji na mace cikin harshen Turanci ta ce
No, don't kill him. Yunƙurin ƙara bude idon shi da kyau yayi ya ga wata kyakkyawar farar mace ba ta da tsayi sosai. Yar daidai siririya, gashin ta gwiwa, ganye ta rufe kirjinta da shi, mai kama da ganyen gwaza cikinta a waje. Sannan ganyen plantain shi ta ɗaura da ya rufe mata waiwai. Daidai cinyanta da tsaya kyawunta ya ɓaci kamar ba ta mutum ba. A hankali ya ƙara juyo da kanshi ya ga daga maza da mata ɗakin duk irin shigar da ke jikinsu ganyayen. Ihun da ya ƙara ji ya sa ya firgita ta don muryan Jalabib ya ji. Cikin tsawa ya ji wannan macen ta yi ma wani namiji magana da faɗa da wani irin yare. Shi ma mutumin ya amsa ta da faɗa. Daidai lokacin baccin idon Bilal ya washe. Ƙara kallon mace ya yi ya ga ta ɗaure fuska, alamun ranta ya ɓaci. Baccin da aka ɗaura shi aka yi ya fara rawa. Take ya fashe, Bilal ya faɗo ƙasa. Kwanukan da alamar abinci suka sassauko suka gama ci. Ya ga suna rawa, abubuwa ɗakin suka fara rawa. Ko ina ƙara kallon fuskan yarinyar ya yi ya ga har yanzu fuskanta a ɗaure. Tana kallon mutumin, idonta ya cika da hawaye. Bilal ɗan a tsorace yake kallonta. Is she Farida? Is she ill? Gani ta jiyo kanta ta kalle shi. Ta ɓalla mai wani mugun harara ta yi sannan ta cigaba da kallon mutumin. Kana ganin ta kaga yadda ƙirjinta ke bugawa da mugu sauri. Suna jin ta hawaye ya fara tsiyaya daga idon. Tas kake ji ƙwayen da suke ɗakin suka fara fashewa. Komai na ɗakin ya fara rawa sosai. Mutumin da take kallo kai shi ya tsorata. Ya tsuguna a gaban ta yana sorry princess, I'm sorry, ba zan kashe shi ba. Amma ko kallon shi ba ta yi ba, tana nan yin da take. Wani daga cikin maza biyar ɗin da ke ɗakin ya fito. Ko minti bai dawo tare da dattijuwa suka shigo ɗakin. Daidai lokacin kanta ya fara girgiza. Hawayen da take idonta suka fara zuba. Karas faffashewan frames da glass da ke bangon ɗakin kake ji. Bilal kallon ta kawai yake, yadda kanta ke rawa. Wannan wani irin ɓacin rai ne haka. Ƙara fashewan wani frame ɗin ya dawo da shi daga tunanin da yake. Wannan dattijuwa da ta zo ta taɓa ta ce princess sorry, ya baki haƙuri, ki yi haƙuri mana. Amma ko kallon ta bata yi ba. Dattijuwa ta koma mutumin mari ta ce me matsalanka? Ta koma ta yi mutumin mari ta ce me matsalanka? Kun fi kowa sanin ba a ɓata mata rai. Gashi yanzu babban al'amari na shirin faruwa. A hankali fara idanuwanta ke juyawa zuwa ja. Kanta ya cigaba da girgiza. Kirjinta kana hango yadda yake bugawa da sauri. Ɗakin suka ja so jijjiga, kowa na neman kifewa da sauri. Mutanen da suka fita aka bar daga ita sai Bilal. Ɗaya ya riƙe wani ƙarfe gam saboda yadda ɗakin ke girgiza. Wani magidancin namiji mummuna gajere ne ya shigo ɗakin da wata ƙatuwar mage baƙa ƙirƙirin. Kana ganin shi kaga baƙin mugu. Bilal ya ji mutumin ya ce suck 150 ml of her blood. Dama yau baka ci abinci ba. Wanda muke so mu kashe ka sha ta hana, don haka je ka sha mata. Ajiye ta a ƙasa ya ce tunda an ce miki sorry kin ƙi haƙura, ga abin da zai saki haƙura nan. Ajiye magen ya fito ya ƙulle ƙofar da maƙulli ta waje. Miyau magen ta yi ƙara da sauri. Princess ta jiyo ta kalli magen sanda ihu ta yi tare da fara ja da baya. Magen tana kallon fuskan princess ta fara binta da yaƙe maganar tsafi ce. Princess ta fara ja da baya, muryanta siririya. A hankali ta fara magana da harshen turanci. Ta ce I hate cat, don't come here near me. Wani irin tsalle magen ta yi ta yau kan ƙirjinta. Faɗuwa princess ta yi, janta na kulle. Daga hannunta ɗaya ta yi ta nuna Bilal da ƙyar. Ta buɗe bakin ta ce help me, I hate cat. Take ta ƙarasa kulle idonta ta sume. Bilal ya kalli magen ya ga magen ta wage baki, wasu haƙora sun fito, alamun cizon ta zai yi. Take Bilal ya ciro bindigarsa da yake makale da rainbow ɗin da ya sa. Tas kake ji Bilal ya harbi magen. In kuna son ku ga irin